وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نعمك فانا تاش آية شداء من عشق سورة لقمان فا سورة لقمان إن شاء الله اللقمان إن شاء الله ما شاء الله يعني من عشق سورة لقمان آية شداء إن شاء الله ولا متجبا أنا تبسم الله لكن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Watu Qur'ani babban magana wallahi duk lokacin da muke karanta Qur'ani ya kamata mu ƙara nutsuwa da abubuwan da muke ji a ciki ko muke karantawa. Muna fatar Allah ya ƙara mana hikima da fahimta. Amin. Lamma zakara ta'ala anna hadhal kitab hudan, yayin da Allah ya ambaci wannan littafi cewa shari'a ne, wa rahmatan kuma rahama ne amma lil muhsinina, ga mutane masu ihsani. Wa bayyana sifatihim, ya bayyana sifofin wayannan bayin Allah, bil ibadati, da ibada al kamila cikakka. Haka annahu, kamar dai shi Ubangiji amara ta'ala, bil iktila'i bihim, kamar yana nufin ne ai koyi da su, tunda har ya bayyana ga irin halayensu. Wa ijtinabi man adahu, da nisantar wayanda ba su ba. Su wayanda ba su ba su ne al-mawsuhu bi qawlihi, inda Allah ya siffanta su da magana shi ya ce, wa minan nasi, yana daga cikin mutane, man yashtari lahawal hadisi, wanda yake sayan wani abu na wasa mai kau da hankali daga aikin Allah. Yashtari lahawal hadisi, ai mayulha minhu amma yani, wanda yake shagaltawa daga abin da ake nufi. Liyudilla, ko liyudilla, liyudilla dan ya bace, ko liyudilla dan ya batar, an sabilillahi, daga barin hanyar Allah shine tariqul islam. Bi gairi ilimi, yana ta yin irin wannan aiki ba tare da sani ba, ba tare da ilimi ba, bi halin ma yashtari, abin da yake sai sai dinne aw bi tijara, ko kuma da kasuwanci. Haisu istabdala lahu, mutum ya je sai kayan wasa maimakon bi qira'ati alqur'ani, da karatun alqur'ani. Wayattakhidhaha, shi wancan mutum yana rukon wannan huzuwan abin izgili, wato ga addini, ai mahazuwan biha, ulaika lahum azabun muhim, wayancan suna da azaba ta wulakanci. Zu ihana, Allah ya tsare mu. Amin. Na'am. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. وإذا تلا عليه آياتنا, شو أن وانت مي سو كاي مي سيو أن كاي واسادنا نكر أنت مش آية أكتر قابل ليك ما تي والله مستكبر سيك بعد بعدنا مي جرما كي يكود كي ka allam yasma'a, kamar bai ji wannan aya da ake kiran shi akan ta ba. Ka anna fi uzunaihi wa qara, kamar kunnuwan shi akwai toso, wato kamar kurma. Wa jumlata tashbih, jumla ne, wato wannan jumla ne na misali. Hala ni min dhamirin, hala ya guda biyu ne daga lamirin walla, da aka ce walla mustakbiran. Aw isaniya, ko kuma ita wannan ta biyu bayanin lil'ula, bayani ne ga na farko, wato ai ka allam yasma'a haka anna fi uzunaihi wa qara, tana bayani walla mustakbiran. Fa bashirhu,
kamash bishara a'lamhu kasanar da shi bi azabin alim da azaba mai radi wanda yake irin wannan ya sau kayan wasa wanda yake shagaltarwa daga qur'ani daga kuma sauran ayyuka na addini to kuma aka kira shi kuma yana kauda kai to irin wannan an ce aka sanar da shi da azaba mai radi wadakaran bishara wadakaran bai ko wadakaran bishara ta tahakkum bi ambatan da aka yi na ce ai mashi albishir ba ne kasan wanda aka ce zama azaba kuma an ce mashi albishara albishir da wuta aga ba a ce ruya annahu kana nadaru akwai nadaru wani ne daga cikin kabir bin al-hars ya ti hira yana zuwa wani gari wato wata kasa ce hira yatta jiru yana kasuwanci faitari kutubu akhbaril aajim yana sau littafai na labarin ajamawa wai hadisu biha ahlu makka yazo ya taba da labari ga makka an yi kaza ai mutanen ajamawa suna da kaza shi abin da yake kenan wai yaqulu to shi irin wannan wannan nadhru bin al-hars yana cewa anna muhammadan yuhadisukum ai muhammad yana ba ku labari ahadisu adin wa samud yana ba ku labarin adawa da samudawa wa ana uhadisukum ni kuma zan ba ku labarin ahadisu faris wa rum faris da ruma fayastamhiluna hadisahu sai yana karkatar da su da wato suna karkata zuwa ga wannan labarin na shi wannan nadru bin al-hars din yana suna koma zuwa gari shi wai turkuna istima'il qur'an suna barin sauraron alqur'ani fal hukmu fil aya to wannan hukunci a cikin wannan aya shamilun lahu ya game da shi wa li kulli man yatabi'u dariqahu da wanda ya hanya sha'ira ya fi zalika a cikin wannan li yasrifa an-nasa dan ya juyar da mutane an dini him daga barin addini su kuma aksaru amsali al-yawma malam yace yaya yawan mutanen irin wannan a halin yanzu a kawo kayan wasa wanda zai shagaltar da al'umma kuma wannan zamu bi shari'a yanzu abin ma da ga yanan kayan wasa dan a shagaltar da mutane daga aikin addini kana kallo kana sauraro ko radio a hankunne kullum mutum banakon karatun addini ko na ba a yi an juya da hankalin mutane to Allah shi kiyaye wanda ya wannan inda ya shi yana irin wannan da sai da waye dai duka dai matsala ne wallama wani ya ta'ala ma'ali bayan man yudillin nasa anil huda yayin da Allah ya bayyana makomar wanda ya batar da mutane daga barin shari'a zakara marji'u sai a bacci makomar man yahdihim sirat al-mustaqim wanda kuma yake kokarin ya shirye da mutane ga hanya madaidaiciya fa qala Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im innal ladhina amanu wadanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi aiki na kwarai wa minha daga cikin ayyukan kwarai innan bayan sun yi imani suke aikin kwarai hidayatun nasi suka rika shiryar da mutane ilallahi zuwa ga Allah bima unzila ala rasuli ga abin da aka saukar zuwa ga manzon shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wanda suke irin wannan lahum jannatun na'im suna da aljannan ni'ima to Allah ya ba mu na'am khalidina fiha wa'dallahi haqqa wa huwa al-azizul hakim kuna ji an ce masu imani kuma masu aikin kwarai suna shiryar da mutane zuwa ga abinda Allah ya saukar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa alƙawari suna da jannatun na'im an ce kuma Allah ya ci gaba da cewa khalidina fiha an kaddara musu dawama a cikin halin muqaddara ay muqaddam miqdaru khuludihim fiha muqaddaran kulli bi an qaddara musu dawama a cikin aljanna idza dakalu wa suka shige ta wa'adallahi haqa wannan alqawlin na Allah haqqan gaskiya ne wa'adahumullahu zalika wa haqqahu haqa Allah yayi wannan alqawli kuma alqawlin Allah dinnan
gaskiya Allah gaskiya ce wato hakan tabbas ne in dai wayannan masu irin wannan abu Allah ya musu wannan alƙawari Allah ya sanya mu a ciki wa huwa al-azizu Allah mabuwayi ne allazi la yaghlibu shay'un ba abin da yake iya rinjayar Allah tabaraka wa ta'ala fayamna'uhu min injazi wa aji wanda zai hana shi zartar da hukunci shi ka san wanda zai ce zai hukuncin ko yanzu a ce an yi kaza ko alƙali wani yanzu ya ce ga kaza ga kaza ai bai kamata ai ba to shi Allah babu wanda zai iya hana shi zartar da hukunci eh ba magana wane da wane ko wannan babban alƙali ko karamin alƙali ko mai kama da shi ko lauya ko mai kama da shi babu in dai ya yi alƙawari ya ce zai hukunci to ba mai iya hana shi ai wa wa'idihi kuma kecewar shi cewa zai azaba shi ma wannan kuma tabbas ne zai ga duk wanda ya sa mashi alhakim Allah kuma hikima ne allazi la yadau shay'an shi Allah saboda hikimar shi bai dora wani abu illa fi mahallihi sai gurin da yake kawai mahallin shi na'am khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَنْ تَمِيدَ بِكُمْ وَبَثَّ فِيهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ وَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ نعم خلق السماوات الله يا أهل السماوات بغير عمد ترونها باتعيد ونجن شكي دكوكي غنيبا أي العمد جمع إماد وهو الأسطوان وتشين جنشكي wa huwa sadiqun wannan gaskiya ne bi Allah amad aslan tun dama ya halicci sammai tun asali to babu gishiki din wannan haka yake eh guruwa wannan sama ga sama muha mu yanda muke ta ganinta to wallahi kuma sannan ba in zaka ce ga inda aka gishiki dan sai ta tsaya wa qawluhu da yace tarawnaha ba wani gishiki wanda kuke gani wannan tambihul mukhatab ana fadakar da masu sauraro ne wa hasalahu shi mai sauraro don ana kwadaita da shi ala an yi jaddida nazara ya maimaita kallo ka duba sama ka ta duba ka ruga da gudu ka je jiyan karkashin duniya ko ina za ka je ka gano ka ta yi ka duba gani kamar dai inda Allah ya ce farji'il basara ka maida kallonka sama karrata ne so biyan ka kalle sama ka kara da yazo a cikin tabara ilaikal basu wato wannan ido naka zai dawo khasi'an yana mai nadama wato mai tadewa wa huwa hasir kuma ya yanke kauna zai yanke kauna cewa bai ga komai ba wa alqafil ardi kuma Allah ya ce ya jefa a cikin kasa ita kuma rawasiya duwatsu wato bayan an halicci sammai to kuma ga ƙasa ita kuma ƙasar aka sa mata turaku jibalan murtafiyatan duwatsu masu tsawo wayanda za su rike ta kamar su ne noti wanda aka ɗaure ƙasa da su Allah ta mida bi kuma saboda ƙasar nan an shi ne kar ta motsi da ku don kar ta girgiza da ku ruwaya a ruwaito an yi min Abbas radiyallahu anhu ma daga ɗan Abbas Allah ya ƙara masu yarda shi da Abbas annahu qala shi ya ce hiyal jibalu shamikhati wasu duwatsu ne manya min autadil adri wanda suke sune daga sune wato masu riƙewar ƙasa wato gishikai na ƙasa wanda suka riƙe ƙasa autad jibin ƙasa dai wahiyya sabatu an ce ita ƙasa lokacin da aka shimfiɗa ta irin dai duka cikin karatu an shimfiɗa ta in aka shimfiɗa ta dawa aka ce sai aka jefa jabalu a babu baisin da aka sa jabalu a babu baisin shi kenan ƙasa ta zauna to ba shi kaɗai ba ne da sauran duwatsu wanda suke su ne suke riƙe da ƙasa wato su ne notoci ko kuma ginshiƙai wato wanda suke riƙe da ƙasa wahiyya sabatu ashara su goma sha bakwai ne jabalan
min hada ga cikin su qaf akwai dutse na qaf wa abu qubaisa da kuma jabalu aba qubaisa jabalu qaf da jabalu aba qubaisa wal judi da kuma judi shi ma dutse ne walabnan da labnan wa durisinina da durisinina au sina ko sina akhrajahu ibn haidar wato dan haidar shi ya fitar da wannan filmu buhamati da siyudi wa basafiya kuma Allah ya watsa a cikin min kulli dabba wato a cikin kasa din bayan an yi halicci kasa kuma aka sanya wannan da masu rike da ita sannan kuma Allah ya yada dukkan dabba kullu ma ya dubbu ala wajhil ardi ya abin da ke taka bayan kasa wa anzalna muka saukar a ciki min as-sama'i daga sama da ma'an muka saukar da ruwa kuma daga sama fa anbatna fiha min kulli zawjin karim muka tsirar a cikin kasa din kowane nau'i mai kyau kun gani gashi nan mun ma mun shuka kala abubuwa wani kuma ba shuka ba Allah ya fitar da shi duka irin wayannan na'am hadha khalqullahi fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni balil zalimuna fi dalalin mubin hadha khalqullahi wannan shine halitta Allah wanda aka ambata ai maka lokati abubuwan halitta Allah faja ala sura ya zanyi sura wannan Allah tira sama wanda aka zana min wasafi sama'i ni siffar sama dinnan wa ma zukira ma hada abinda aka mai tare ita ka annaha mahsusun amama al mukhatab kamar dai abu ne wanda yake za a yi shafa a gaban wanda ake magana da shi al murabbi wanda al murabba wanda ake matarbiya yumkin al isharatu ilaiha yana yi wa nuni zuwa gare ta kace ga sama ko ga kasa ai akada zalika bi qawli faruni ya kara da wannan yace kununa min ayyuhal nasu ya ku mutane kununa mani ma za khalaqa allazina min duni to me kuma waɗannan wani wanda Allah ba Allah ba me suka halitta bayan wannan ai gari ai alihatikum gumakanku hatta ashrakatumuha bihi har kuke hada Allah da shi wannan ma istifhamiya bal ai azalimuna azalimai fi dalalin mubin suna cikin bata dai bayyanannan bata abayin ishrakihim wato suka suna ko bayan ishrakihim wa antum ma'hum minhum ya bayyana shirka su da ku kuma kuna tare da su summa zakara ta'ala qisatu luqman alayhi salam limashtamalat alayhi min lata'if alhikma sai an baci kuma qisatu luqman alayhi salam saboda abin da ya taro na daga hikima wanda ke cikin wato gashi luqman faqala yace wa laqad atayna luqman alhikmata nishkur lillah وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ الله يتمنى لقمان حكمة فشي لقمان في نسبه خلاف wajen nasaba shi irin a ce shi kaza ne akwai sabani wal mashahuru amma dai abin da ya fi shahara annahu ajami ba ajami ne habashi mutumin habasha ko kuma ba habashi ne wa fi nubuwati aidan kuma wajen cewa shi annabi ne ko ba annabi ba khilafun shi ma nan akwai sabani fal jamhuru malamai kalu suka ce laisa bi nabiyin ba annabi bane lisa wadi saboda bakar fata ne ban Allah wan nabiyu yajibu an yakuna fi a'la sifati annabi ya kamata ya zama yana da daraja yana da siffa madaukakiya albashariya ta mutuntaka wasawad shi ko baki na kasan aitawaya ne to inji jamhurul malamai wa ana
attabi'u ikrama, atba'u ikrama, ni nabi ikrama. Wannan kuma ga maganar shi mai tafsiri, Allah ya gafarta mashi, Malam Abubakar Mahmud Gumi, yace ni nabi ikrama wa sha'abi, da sha'abi su wayannan qa'ilaini bi nubuwwati, sun ce a'a Luqman annabi ne, li'anna sawada, domin baki baki launu launi ne ai wannan yakunu hasana, yana yi wa'ai baki amma gashi kuma mai kyau a ciki, wa yakunu kabiha, yana zama kuma baki kuma baki, kama anna al-bayada, kama yanda shi ma fari yakunu hasana, yana yi wa'ai zama mai kyau, wa kabiha, yana yi wa'ai zama fari ne a fili amma kuma kabihi ne, mumuna ne. Wa yaktalibu bi ihtilafil manadiki, an yi sabani wajen wato manadi hurci magana da aka ce al-hikma, al-ati Luqman al-hikma, mun bashi al-hikma an-nubuwa, saboda an ce al-hikma an-nubuwa, fal alif wal lam li ta'rifil jinsi, wato da aka sa al-hikma dan sani a gane jinsi, al-akmal wanda yake cikakke inda al-idraki kai tsaye, wal waliyu shi ko wali tabi'un li nabiyin, yana biye ne da annabi, wa kana yufta bi ilhami, da yana fatawa da ilhama, qabla bi sati Dawud, kafin aiko annabi Dauda, wa adraka bi sitahu, ya biye suke aiko Dauda, wa kaza anhu ilmi, ya shi ilmi a gare shi, wa taraka alfataya, ya bar wannan fatawa, wa qala fi zalika, ya faɗa ce a cikin wancan abinda za a bari, ala aktafi idza kufita, shin ba za ka isu ba idan aka isar da kai, wa qila lahu, aka ce mashi ayyu nasi sharrun, wai wanne ne yafi mutane sharri a cikin mutane, wanne yafi sharri a cikin mutane, qala allazi la yubali in ra'ahu nasu musi'a, wanda bai damuwa in mutane sun ganshi yana barna, wato ko yana mugun abu mutane sun ganshi shi ba abin da ya dame shi, wa qila, aka ce al-ilmu wal-amalu bihi, ilimi da aiki da shi, wallahi zamar rajulu hakiman, ba a cewa mutum mai hikima haka, hatta ya jama'u hasi ya haɗa ilimi da aiki, wakila an ce al-ilmu wa diyana, ya zama ga ilimi ga addini, wal-isabatu fil qawli, da kuma dacewa wajen magana, qultu, sai shi kuma malam nan ya ce, na ce la yajuzul amalu bil aqli, bai wa aiki da hankali, dunan naqli, in ba an ciro abin ba, illa al falsafa, sai dai mutanen falsafa suke wannan, wa an anishkurin, ai wa qulna lahu, muka ce mashi ushkur lillah, ka gode ma Allah alama da ka abin da Allah ya baka min hikima da hikima, wa man yashkur, wanda ya gode ma Allah, fa inna yashkuru nafsihi, ya gode mukan shi ne, li anna sawaba shukrihi, domin ladan wannan godiyan nashi wato zai koma gare shi ne, wa man kafara, wanda ya gode ma wani ya kafirce ma ni'ima, kuma wa man kafara ni'ima, fa inna Allah ganiyin, to ya sani Allah fa mawadaci ne an karki ga halitta shi, hamidun, abin yabo ne, mahmudun, fi sani, abin yabo ne ga aiki shi Allah tabaraka wa ta'ala, Alhamdulillah. Allah ya sa mu gama lafiya. Amin. Allah ya zauna da kasan mu lafiya. Amin. Allah ya zauna da duniya lafiya. Allah shi ya damu akan daidai. Allah ya kara mana ilimi wanda zai mana amfani duniya da lahira. Allah ya karbi dukkan ayyukan mu na ibada. Allah ya hada kan musulmi da musulmai. Allah ya hada kan musulmi na duniya baki daya. Allah ka shirye da mu a hanya madaidaiciya. Abinda duk muke so na alheri, Allah ka ba mu. Abinda muke so na shari'a, Allah ka kare mu.
muna addu'a ga iyayenmu su gabata Allah ya ji kansu da iyayenmu da kakanninmu da malamanmu Allah ya gafarta musu Allah ya yafe musu mu kuma Allah ya sa mu cika da imani zuriyarmu kuma da Allah ya ba mu Allah ya sa musu albarka Allah ya shirye mana da su Allah ya sa su fita farki na kwarai Allah ka sa su zama masu arziki ba maciyata ba Allah ka tsare mana shari kowane iri kuma muna addu'a ga shugabanninmu baki daya musamman shugabanninmu na addini da shugabanninmu na kasa musamman irin gwamnatinmu da sauransu duka muna masa addu'a da shugaban kasa duka Allah ya taimake su Allah ya sa wannan corona da ta zo a ta kara musu imani ta kara musu basira su tsaya su aiki wanda zai sa su kubuta duniya da lahira Allah ka kubutar da mu baki daya subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.